danna mana subscribe a tashar YouTube channel ɗinmu mai suna Hamun KM Comedians. Sa'annan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ai baby ina gaya miki, in dai maganan dala ne baki da matsala. What? Da more kenan. Ai in gaya miki kin ga yanzu nan muka taho daga wani gidan marayu. Mun musu safaran abinci. Kin ga maganan wani yunwa da ake fama da shi, wani yunwa, wani talauci. Mu ba mu da matsalan wannan ai. Da gaske? A yanzu a duk garin nan kin ga gai kamar. What? I love you baby. I love you so much. Fatan dai ka ja mun da kai lafiya. Ai na gaya miki lafiya ta lau. Kuma wallahi kin ga wata baby ta wani burge ni. Babu magana wannan. Shi yasa kake ƙara kwanta ma. Wayyo Allah. Ba ki sa su wallahi. Ina matukar ji da ke. Wallahi akan ki zai iya kashe kowaye. Zan iya rasa komai nawa. Ba kai na Yawa, kullum kulawa. Yawa. Lafiya. Allah ya albarka. Nan baba. Yawa. Gode baba. Ai ina gaya miki tafiyan nan ma da nayi saboda ke na dawo. Ni zan iya sati ban ganki bane. ba da ka taɓa Ina ashe dai kin san ina son ki. sosai ma kuwa. Allah baby. Da gaske hakan ma fa na yi kewanka fa. Allah. Almajiri to yanzu ni ya za a yi magana. Baby ya dai. Ba komai wallahi. Ina wani tunani ne kawai. Dan kaga baba na ya so ai kun kai shi ba matsala. Ai baban kin nan yana da mutunci. Na aza ya ma wani abu ne ka san. An da sha maki da baba. Yawwa ga wata kira. Hello. An wana. Wallahi ina gurin anti. Yawwa baran bata. Yawwa. Ga kan wana za ku gaisa. Hello. Kai, ashe kamfani ya kira min ina yi kuma? Ashe kuma ina yi. Baby. Wallahi ina gaura maka. Ina gaura, kun san mu da tausayin ƙaramin yaro. Allah rike wayan kaɗan rena hankali. Wallahi ina gaura masa ne karɓa. Aikin banza, ki tafi mana. Tashi ka da dan uban. Da rikicin tafi gwara na fili.